Assalamu alaikum masu kallon Global Voice TV. Muna muku barka da wannan lokaci. A yau muna nan a wajen taron kaddamar da littafin Tuhfatul Qari, wani muhimmin littafi da aka wallafa domin bunƙasa ilimin karatun Alƙur'ani da fahimtar ƙa'idodinsa. Taron ya haɗa da manyan malamai, ɗaliban ilimi da baƙi daga sassa daban-daban domin shaida wannan gagarumin biki na ilimi. Cikin wannan rahoto za mu kawo muku yadda taron ya gudana, muhimman jawabai, kaddamar da littafi da kuma ra'ayoyin mahalarta taron. Ni ne Bilyamin Ishaq daga Global Voice TV, ku kasance tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan wa miyo annabi salati, muna tawassali gare shi yadda muka taru a wannan ɗakin taro. Allah ka hana ga aljanna. Muna tawassali wannan salati duka wanda ya halarci wannan guri kuma wanda bai halarta ba ne suna Allah zai ba su. Muna albarka ta saman muna zuwa da tarbiyyar lafiya. Wannan dama ta mu Allah ba lafiya da kuma lafiya. Wannan gari na ma mun alfahari ciki da waje muna addu'a Allah ba da lafiya. Malam da ya tattaki da wani Musa ya kawo mana da mutunci, muna addu'a Allah ba da lafiya. Allah ba jira masa da mutunci. Duka sauran baki na da mai da kowa da kowa da Allah ba da lafiya. Bismillahir rahmanir rahim. تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته واتبعتم الشيطان إلا قليلا. وقدم لكل شيء وتقديم إلى سماحة الشيخ سعيد طيب دربا وزميله الشيخ حارس وموجوده وسائر الإخوة الذين شرفوني بهذه الدعوة المباركة. وأقدم شكرا والتقدير أيضا إلى حضرة الشيوخ والأساتذة وجميع الحاضرين والمشاركين في هذه القلعة المباركة واللقاء المباركة. وأحييكم جميعا بتحية إسلامية مباركة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول شيء من المقدمة لغاية التدريسها للمهمة سوى من متعة بدأ بكر وهو dukkan mahalarta wannan waje ba manya da ƙanana wacce da yara ba ko zuwa dukkan wanda suka halarci wannan tare da albarka da ƙarshe manya ne zawa'u suna da ƙananan shekaru ko suna da manyan shekaru saboda muhimmancin abin da tsara mu da Hausa a rubuce na
gabatar da gaisuwa da girmamawa zuwa ga waɗanda aka gayyace wani da sunansu a cikin invitation da nan shi yanzu wannan abinci Hussein Hassan Jibril kenan da kuma shugaba Suleiman Dawo Aliyu da sauran shugaban hukuma, shugaban karamar hukuma da suna liman da dai sauran dukkan manya da suke wannan waje. Ina godiya, ina jinjina da wannan girmama ni da aka yi da wannan gayyata da wannan aiki da aka dora mu na gabatar da wannan littafi na albarka ya suna cikin bukari. Da cewa abu ne sananne cewa shi gabatar da littafi ba mai yin zaɓe malamai ga shi ne kuma ɗan ƙolo a ɗan ƙolon ba ban kai kuma ba, amma za mu yi karambani a cikin gurin malaman mu ɗan tsakuri abin da suka ɗan tsakura mana wani gabatar da wannan littafi. Kamar yadda na rubuta jawaban ne da larabci, amma kuma saboda yanayi zan gabatar da shi zuwa ga harshen Hausa, da haka mafi yawan bayanin zai zama kamar tarjama ne ke na abin da na rubuta da larabci. Lura da waɗanda suke tare da ni cewa galibinsu da Hausa da za su fahimta. To abin da ta hara mu a wannan wajen da albarka a kuma wannan lokaci shi ne gabatar da littafin Tuhfatul Qari. Idan aka ce tuhfa a yaren larabci ko a yaren Hausa shi ne kamar ka ce ƙaraba. Don mutum yi tafiya yakan dawo gida yakan ɗauko wani abu da yake ba ma yara da kuma iyalai wanda suke jin daɗin wannan dawon da su tare da wannan shi da abin da ake nufi da Tuhfatul Qari, ma'ana ƙaraba ko kyauta zuwa da shi ne karatu. Amma a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi ne shugaban masu karatu gaba ɗaya, shugaban makaranta. Wanda ya rubuta wannan littafin shi ne Sheikh Sa'id Garba Sa'id Garba, wanda yake malami ne mai kokari a wannan gari mai albarka da shawararsa. Sannan kafin wannan littafi ya rubuta su da masu kima, masu girma, masu daraja. Na farkon su shi ne littafin da ka sani wanda ya rubuta mai suna Daurul Masjid Ijtima'iyya, wanda ke wannan littafin an buga shi kuma ya shiga hannun mutane. Sai na biyu wanda ya rubuta mai suna Ahlul Baiti ala lisanin nabi la ala lisanin nabi, iyalan annabi a harshen annabi ba a harshen wani sama, wanda wannan littafi shi ma an rubuta shi ni ne ishirafin sana. Alhamdulillah ta bi sun yi ta da ran kara, amma dai Allah ya sa shi an rubuta shi ya shiga hannun jama'a ba, amma dai an nuna shi tsarin littafi. Sannan shi tarihi kamar da muka sani wani abu ne mai muhimmanci sosai. Imamun Nawawi Allah ya ci kansa da rahama yana cewa idza balagta 30 sanatan fil ilmi fa alayka an tu'allim walau shay'an yadhaku minhu an-nas ko yadhaku minhu an-nas. Idan ka kai shekara 30 kana harkar ilimi, kana gogayya a cikin karatu, to ka wallafa wani abu, ka yi tarihi, ko da wani abu ne da yake zai sa mutane su maka dariya, to ka fara gabawa. In dai ka kai shekara 30 kana gogayya a kan karatu, to ka yi tarihi, ka wallafa wani abu na littafi wanda zai sa ko da ma zai sa a yi maka dariya ka gaba ne. A haka ka sake gabawa, a haka har ka zai zai shi. To alhamdulillah wannan kenan. Sannan shi tarihi yana buƙatar abubuwa aƙalla, yana da fa'idodinsa guda. Na farkon su akwai albahas. Duk mutumin da zai rubuta littafi
to kafin wani littafin nan sai ya yi bincike, sai ya nemo wannan littafin, ya nemo wancan littafin, ya shiga nan ya fita nan, ya karanta wannan ya karanta wancan, don ya tattara irin abubuwan da yake so ya rubuta akan wannan fannin da yake so. Fa'ida ta farko shi daga cikin rubutu daga cikin tarihi akwai bincike wanda zai ƙara inganta iliminka da kuma tabbatar da shi cikin abin da kake shakka har ya zama ilimi. Sannan na biyu daga cikin fa'idar tarihi wannan littafi shine akwai at-tasarruf da annaka la taktubu shay'an illa ba'da an tata'akkada sihhatahu. Ba ka rubuta abu sai ka tabbatar da ingancin sa daga kuma inda ka samo shi da kuma sa. Daga cikin fa'idar rubutu shine al-dhikru ba'da al-maut ba'da ma mutta ya tasarrufan tuska. Bayan ka mutu shekaru da yawa amma ka bar wani abu da ka rubuta, to duk lokacin da aka karanta wannan abu da ka rubuta ba a tuna da kai. Ina da cikin fa'idar rubutu ko tarihi ko wallafa littafi. Na hudu su kuma shine shi rubuta littafi shine samun lada a wajen Allah. Domin duk wanda bayan ka rubuta littafi a karu da shafi addini, duk wanda ya karanta wannan littafi ya amfana da wani abu daga gare shi, ko aka karanta ya amfana da shi, ko da ba shi ya karanta ba, to za ka samu lada ko bayan ka mutu kana rai. To shi ne marubuci littafi duka mu shiga cikin shi littafi kai tsaye. Duk wanda zai rubuta littafi ana buƙatar ya kula da abubuwa guda 8. Na farko, da rubuta littafi ana so ya fara littafinsa da bismillahir rahmanir rahim, kamar da zuwa hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kullu amrin bibalin lam yubda fihi bi bismillah fa huwa afdah aw afsad. Duk wani abu da aka fara ba da sunan Allah ba, to wannan yana da cikakken albarka. Na biyu, ana so marubuci ya fara rubutunsa da godiya wa Allah, bismillah alhamdulillah rabbil alamin zuwa gaba, ko bismillah da salata da kadima wa ashhadu an la ilaha illallah. Na uku, tusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, zaki wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati a cikin rubutunka. Sannan na hudu, zaka ce amma ba'd. Wannan wajibi ne ga duk wanda zai rubuta littafi ya kula da waɗannan abubuwa guda biyu. Sai waɗanda suke kuma mustahabi ne, ana so mutum ya lura da su cikon na 8 ɗin kenan. Wannan hudu wancan wajibi ne mutum ya kula da su a matsayin na marubuci, wannan kuma an so ya kula da su. Shi ne na biyu, tusanni nafsaka. Na farko kenan za ka ambaci kanka, misali tare wanda ya wallafa littafin nan wane an fahimta, wane dan wane da gari kaza. Na biyu, zai tubayyana manhajahu ko manhajaka fil kitab, za ka bayyana tsarin da a cikin littafi, a wani fanni kai da littafin tarihi ne ko fannin fiqh ko fannin tafsir ne ko fannin ne za ka bayyana. Sannan akwai ka'idoji da ka sa cewa ita ce kaza ana nufin kaza ne, kaza kana nufin kaza ne, shi ba mu sa ka da wani ba a cikin rubutunka. Na uku shine za ka ambaci sunan littafi sunan kaza kuma yana magana ne a kan kaza. Misali kamar wannan littafin da aka samu suna Tuhfatul Bani, sunan shi kenan. Sannan daga cikin abubuwa mafi muhimmanci daga wanda ake nema da mai tarihi mai wallafa littafi shine fa'idodin. Na farko shine shi wallafa littafi daga cikin fa'idodin shine nasrul ilmi, ya da ilimi ne a tsakanin al'umma. Daka fayan tafa'un nasu bima yaktubuhu al-mu'allif wa qad yastamirru hadha an-naf'u ila sanawatin tawila. Mutane za su amfana da abin da shi wannan mawallafin littafi ya rubuta, kuma amfanin zai ci gaba zuwa shekaru masu yawa. Na biyu, tarku asarin da'im. Mutum ya rubuta littafi to ya bar wani asali, wata alamarsa wacce take dawwamammiya, wacce ba ta taɓa ƙarewa ba. Shi zai mutu amma abin da ya bari ba ya taɓa cikin tsarin ilimi mai amfani da kuma amfanuwa da abin da magabatan da suka rubuta, da kuma wanda za mu rubuta da wanda muka rubuta. Allah kan dace. A takaice a rubuce, wannan shi ne littafin Tuhfatul Qari, wanda fara ma'anar tufa dai kyauta ce kamar karama.
wanda shi malam Sa'id Bayyibu ya gabatar mana, to Allah ya saka masa da alkhairi. Littafin nasa ba mu tarbiyya da yi a gurguje ga abin da yake cewa alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja wa ja'alahu dasturan lil ummah. Godiya ta tabbata da Allah ne ya saukar wa bawan shi littafi ko bai sanya littafin a karkace ba, sannan ya sanya wannan littafi ya zama constitution ne rubutacce tsararre ga al'umma ta musulmi gaba ki daya. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Tsira da abincin Allah su tabbatar da mafi daukakar annabawa da manzanni, الذي جعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وقلوبنا. ومن سمى القرآن يزمع معنى فرج الجنسين لكم يا يوم لتفير داهية الجنسين. وعلى آله الأطهار الأبرار لكم إلى يوم الزيرة لأبنتي استنبطا da iyalansa waɗanda suke farkaka da kuma waɗanda suke biyo bayan su bukari ila yanzu da kyautatawa har zuwa ranar amma ba a ce bayan haka fa inni aradtu an aktuba lil qurra'i al-qur'ani tuhfatan qawmiyatan wa tamhidan mufidan fi balad al-ilm. Yace shi yayi nufin ya rubuta wa makaranta al-qur'ani wata ɗan taraba wacce take mai daraja da kuma wata shimfiɗa wacce take mai fa'ida ga wasu a wajen neman ilimi, mai kai ya kona amaluhu nafi'an domin ayyukan shi ya zama mai alheri. Wa arju an yatakhallaku da ne anan ko an yatakhallawna, amma abin da yake shi ne kuma an yatahallaw. wannan nuna din ta yi a wajen bugawa da aka yi kuskuren saka ta. وأرجو أن يتحلوا بأخلاق أهل القرآن. إنا قبلي سؤال كده الأمة أو بتاع القرآن لكي يفوزوا شما يفوزوا كما يفوزون بقى سبب دكتور الناس مسؤول في النفس وبسكي وكل مبارك حذف البيوت هنا جنباء الجنس يحفظ ما وأن يجتهدوا في العمل والتمسك بالقرآن الكريم. وبين فاتوا أن الآلين ناس يقولوا كريم أي كذا ولا كتابه وكل وجود القرآن من الجماعة. سيكون شوى ونسأل الله أن يوفقنا لإتمامه. ونرجو الله إذا تبدأ وجنقول ورقوا بشيء ولا نتاجه ويجعله خالصا لوجه الكريم. ليس أي ولا نتاجه من أي ولا نتاجه دائما يدعى الله بالجماعة. إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على النبي الكريم وآله الطيبين الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. godiya ta tabbatar Allah wanda ya saka lafiya a wannan wuri mai tsarin gida. Bayan haka ina gaisuwa ta musulunci ga duk wanda ya saka manyan baki iyayen malami a kama da kai a wannan ina magana a madadin don kowa a cikin wanda ya tsaya kai da kafa shi da fata a wurin yadda a wannan littafi ta hanyar gudunmawa da ya bayar a cikin wannan shekara. Allah ya saka masa da kuma kamar yadda muka sani injiniya ba ya yi wannan abu ne domin a zo a fata a bayyana jama'a da mu kaga Allah ya kokari da aka yi akan cewa ya haƙura a yi magana a nan wurin yana cewa a'a ba wannan ne marke shi ba Allah ne shi da akan haka wannan ba daga cikin a shi ne ya amince zan yi magana a madadinsa cewa ya yi shi ne domin ba da wata gudunmawa a addinin musulunci wadda yana fata ta kasance sadakatun tare ya kuma yi shi sadaukarwa wa mahaifiyarsa wadda tana raye. Allah ubangiji da kai da cikin ma'aunin da yi kuma su gabatar da littafi shekara da yawon mahaifin da
kuma wurin da ke yanzu da kuma iyayen sauran al'umma da suka zama zama a wata wani kuma a wani da mai kuma sauƙi kuma wani da sai da ya tafi da wani wata da ne kuma ina zama jijjina ina jijjina da yawan mutum da ya tafi da irin da kuma da wani wajen zakulo da kuma cikin abubuwan ilimi masu tafi da sosai a cikin wani da kuma hannu da na dole ya tsaya ya saurari da kuma gargaɗi da waɗanda za su nemi ilimin amma ko ba don Allah ba da fatan ɗalibai da kuma wanda yake nan wajen zai faɗaɗu ya gane inda addinin musulunci ya sa gaba game da ilimi da kuma cewa in ba a yi shi don Allah ba yana zama haɗari da wuce. A kan wannan gaba nake da farin cikin gayyatar hasken birnin kudu da gobe injiniya Suleiman Dawo Ali wanda ya turo malam Muktar Magaji Galadanci domin ya wakilce wajen ƙaddamar da wannan littafi domin amfanin jama'ar musulmai musamman ma ɗalibai waɗanda suke fata da su karatu a halin yanzu ya zama sharar fage kamar yadda malam ya faɗa an yi wa littafin lakabi don ya zama mutane ne da ɗalibai masu neman ilimi dangane da alƙur'ani mai tsarki wata da gaske mun dawo gare ku kuma in kuma jin ƙaddamar da littafin sai su zo su tsaya a nan domin ba mu jagoranci na kan yadda ake so littafin ya kasance mai ƙaddamarwa shi ne zai ayyana duk abin da yake yayi mana daga kansa zuwa kai na manyan baƙi da suka hanyar daga bisani kuma za a iya dora littafin ta rubuta mun ba mu wanda ya yi da yawa wani nan zan yi amfani da wani dama da kuma kwamfuta da ba mu dama da zuwa da kuma kuma ta ta su mata dole da wannan kwamfuta na ya fasa abin da za mu fara da zama da Allah ya tafi kuma ya zama mai amfani da wani hukumi da wani da ba dogon bayani za a yi ba ni da kuma magaji na rajata na tsaya a wani dole a madadin na takarar dogon kuma da zobe mai nema ya zama da wata tsarin da mutane da su da abubuwa cikin ikon Allah na shi da mamakon da littafi mai muhimmanci da amfani amma wani da sun da ya fara da duk abin da ka fara tsari da wani shi ne kuma shi ne da kwamfani Allah na gani haka da ya tsaro a tattauna da mutane wanda suka yi wata da su da kuma da ya kuma ma'ana injiniya da wani ba a yi da kuma kwamfani har a jira yana da shirma mai kawai da wani amma da kuma kan Allah da abin da ta tsara kuma da yanzu da abin da ta Allah shi ne gaba Allah ya sa hakan ta kasance amma mu sani duk wannan abubuwan da ake musamman da ke nuna hali na sojin yanzu wannan program ɗin na yi kuma yana tare da ɗari da ɗari don daga zuci har yanzu a aiki. Allah na gani ba dogon bayani ba wannan littafi da ake yi gugurin mahaddata ko gugurin masu neman sanin ilimin karatun alƙur'ani gasan abin da malami da ya gabata wanda ya tafi na wannan littafi
gaskiya yana ba ne ya kan gobe wannan ne kuma mai da ya wuce a cikin an fado da wannan ne da mutum shi ne kuma ina da tsawon wannan ne kuma kuma ya wuce da bai ko wanda ya ce da mutum da kuma kuma har malamai ma ko da ne ko ne da mutum muna fata ne da abin da ake yi da su Allah wani ne kuma Allah ya sanya da su ne da ba dogon bayani ba ni na sa kawai da lokuta da duka shigo kitan wani wajen yin kawai da wannan ba a yi na kai gomi ko shigo ya aiko sanar kuma ba iya sanar da tabbatar wanda insha Allah muna kokarin muna kwatantawa abin da ake kira da kuma duka da yanzu a hada da shi za mu fara cikin Allah kuma wani dogayen ya haifo ni da wannan kwanakin magana da Allah wanda mutane da kwarar idan kuma koma abubuwan da yan uwan da malamai da kuma ɗalibin ilimin musamman masu kuma kusan da wanda da ta yi gaskiya ya yi abubuwa don ba da kudin da ta bayar da mai da kuma wani insha Allah a bada gidan zamanin da intanet kuma ba wani harkar gwamnati da yanzu za mu kai wannan da zai guda ɗaya a kan naira dubu ɗari biyar. A ganin wannan Allah na ganin bayan da kuma ɗari. Yanzu nan ne kuka yi abin da kuma gani kun yi abin da mu gani. Ni a ƙarshen kai na da lauki kuma zan fara da wani yanki. Na da ya isa a nemo a nemo. Na fara da guda ɗaya a mai da dubu insha Allah a yi za a bada wanda a kawo da wasu da kuɗi yawan kuɗi da yin yadda ko ana fata Allah da yin yadda ta alfahari da zuwa Allah saka mai nilo kaddamarwar cikin birnin gudu da bauti da kuma kaddamarwar jami'in shi ne a kansa daga nan an gama a'a muna jira da ke sun jama'a ko da ya yi buga da shafa wani da hutu daga nan kuma zai ka yi tuwo da hutu mai matakin da ta tuwo da matakin da tuwo a wani أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kasancewa babu wadatattun lokaci yana neman alfarma zan tsallake protocol wato na da suna ba sannan muna ƙara gudu da godiya ga Allah da ya bamu dama da mutuwa gobe kamar yadda masu bayanai suka gabata a baya tabbas wannan littafi ya fi kasa shi da a saye shi sai dai kurum dai a yi ƙoƙari a ba da wani ɗan guzuri a matsayin kurkusawa ga wanda ya tsaya ba za a ce ba lokaci ba ya yi birkita tunanin lokaci ya kuma birkita tunanin dare domin fa'ida da kuma amfanin motsa da bai da kuma malaman tafi babu shakka ta gani masa fatan Allah ubangiji ya saka masa da alfahari Allah ubangiji ya gyara ilimin da amfani a madadin ambasada alhaji Yahaya Muhammad Uba shugaban shirin Akiru Sal na jihar Jigawa mun fanshi wannan littafi kwafi hudu akan kuɗi naira dubu ɗari da wannan shi ne addinin musulunci da gaskiya kamar yin muka yi misali ku ci gaba da ƙara ainihin wajen addinin musulunci da ƙara samun ci gaba da tarbiyyar ƴan uwan musulmai ke tarbiyya ita ce yanzu abin nema
Allah ya albarka ni ma maimakon banki na ko bankin hukumar tana fitawa su sai Allah ina ce wata guda biyu a kan naira 25,000 da jagoranci na gidan hasken burko da buji a mutanen kuɗi ne ta na murga mutum buji na da kashi guda biyu a hakika kamar yadda masu rarrabe gana da lokaci ina miƙa sakon ganawa da duka wanda ta wani taro da gudun da wasu su tura kowa yin yaƙi sai kuma a madadin zawiyar kaduriya na dutsenna muna kaddamar da wannan littafi mai albarka kwafi siyar a matsayin yara da kokoro haka kuma mujamu a sabon nafiyar da kiwo makarantar da ke da wani zawiya tana kaddamar da wannan littafi na hannu a kuma ya ba ni rubutu a masa ya ta gwajin a kan kudi yana da kwashe bayan kokari da ya na kudu wani littafi ya saya wa maɗaike shi wannan littafi a kan naira kudu suka fi rubutu ya ce mai girma sai ce kudu ya kai shi kwafi bi a kan naira kudu da zai wakil tsini ba da lamuni daga sani Allah limin da na ja jigawa ne shi kalmar da an sai kwafi guda ɗaya littafin nan a kan naira dubu sai na nau'i ya shirkar malam sayi da yin sarka ya baki ta nisa da littafi guda ɗaya a kan naira 20,000. wakilci na muhammadawa mun sai kwafi daya a naira 5,000 sannan kuma a wakilci na makarantar ruwan haƙƙi da tafiyar ba'an watan gaitar abu mun sai kwafi daya a 2,000. duka wanda ya halarci wannan guri amma wanda bai halarta ba ne suna da kula da zai ba da bisa. Ya ba da kuma mana